Personal pronoun. Ana yin amfani da personal pronoun ne domin fayyace mutumin ko mutanen da suke yin wata magana ta hanyar yin amfani da kalmomin I, me, we da kuma kalmar us. Sannan kuma ana yin amfani da personal pronoun domin fayyace mutumin ko mutanen da ake yi musu magana ta hanyar yin amfani da kalmar you. Kuma sannan ana yin amfani da personal pronoun domin fayyace mutumin ko mutanen da ake yin magana a kansu ta hanyar yin amfani da kalmomin he, she, it, them da kuma kalmar they. Abun lura, a koda yaushe ana yin amfani da kalmar he ko kuma kalmar him ne domin siffanta maza, sannan kuma ana yin amfani da kalmar she ko kuma kalmar her domin siffanta mata. Misalan personal pronouns a cikin jimla: This is my grandfather, greet him. Ma'ana, wannan shine kakana, ki gaishe shi. The woman that you saw in the house is my mother, have you greet her? Ma'ana, matar da kika gani a gidan mamata ce, shin kin gaishe ta? Ask them to keep calm. Ma'ana, ka buƙace su da su natsu. You could ask for help, they might help you. Ma'ana, za ka iya neman taimako, za su taimaka maka. A wannan misalan da muka zayyano, kalmomin personal pronoun da muka yi amfani da su ne kamar haka.